Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari saƙon barka da zuwan watan Ramadan. Kun ji watan da ake buɗe duka rahama daga fadar Allah. Kun watan da ake buɗe duka rahama daga fadar Allah. Wannan watan da ake buɗe duka rahama daga fadar Allah. Ga jagoran ɗariko kwankwasiya na duniya baki ɗaya, shugaban ƙasan gobe wato. Kwankwasa man katafila sarkin aiki, haddarin ƙasa maganin mai kabudo, kunama mai motsin gayya ko ya rena motsin kai kwana salati, dan Musa mai takalmin karfe kowa ka taka ya taku, katangar gishiri ko ya jingina da kai. Kai ruwa da shan Allah, Rabi'ul Kwankwasa gaishe ka, Allah ya kare ka duk duniya. Da kuma His Excellency Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Ya zama gwamna farcen zubi ya nuna, mata da maza kanawa muna sai Abba. Fama jirgin fitan talakawa, kun fasa ne dan Musa. Sakin fama jirgin fitan talakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadina ni Hajiya wa Murtala Zarkofin Faso, Woman Leader na Tafiya Saudi Arabia, da Woman Leader da Compass Organization TPO, shugabar tafiyar malami da Zafon Faso. Ne mana fatan alkhairi da fatan za mu shiga watan Ramadan lafiya. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin yantattun bayi, Ubangiji kuma ya amsa alƙawarinmu, Allah ya sa mu shige cikin nasara cikin sa'a. Daga farkon shi lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Shi ne wa ɗaukacin musulmin duniya, kwankwasawa na duniya, Ubangiji Allah ya sa mu ga farkon shi da ƙarshen shi lafiya. Albarkar matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajawa uwa gungun kwasiya, ga abu nan wai ya zo da baitocin kimama. Sakin fama jirgin fitan talakawa, kun fasa ne dan Musa. Sakin fama jirgin fitan talakawa. Muna taya murna umarni da aka baki, Haji Hawa uban kwasa da kansa ya baki. Ina taya murna umai da aka baki, Ajawa uban kwasa da kansa ya baki mungo. Annabi shine mawadata, Annabi shine sitirar